kana ganin azumin nan ma sai ana mata da mata ne ai mun dai mata ne ba azumi ko me ka san Allah ma da kansa bai hana neman aure da azumi ba saboda haka duk mace da mun ganta dole mu ce muna so ina wannan yaren da muka magana da shekarun jiya muna nan mun zo shayi suka ta zo ta wuce ne kai ka san wannan yariyan kuwa ita ce fa wanda shago ke neman ta shagon nan gare eh shi ne yake neman ta ba kowa bane yake zuwa fusa da wannan yariyan dalilin da yasa na faɗa maka haka kuwa duk garin nan ba mai ke fesin lati da mutane saboda wannan zai iya illata ka in ka tafi gun wannan yariyan duk abin da ya faru da kai ba ruwa na ba shago ba ko plaza ne kaji duk abin da zai faru faru to shikenan ni dai na advise din ka ya faru to wannan yariyan naka wallahi sai wani muka yi da kai anan ina ji ma tsoron abin da zai biyo baya na'am kuma me zai biyo baya ai nan nan ka shirya ma abin da zai biyo ai ina kai tambaya shikenan ko an gama bana ji I'm a dead bana ji bad boy bana ji I'm a dead bana ji I'm a dead bana ji bad boy na kai tambaya daga yau kawai ki rabu da kowa in kin so ni ayya kin ji dadi wallahi kin ji dadi look at the real nigga follow me you rock and joy au sara mune tushe ne ai kuma da kama ki kai waya wurin da ka bar wurin ne ko sai an jawo rutumbi bana eh ba magana nake baka bar sai ka bar wurin ne ko sai an jawo rutumbi ne su dauko abun da shi shi ne ba magana nake ma ba wai kai ke wai wannan mijinta kenan mijinta wanda zai aure ta wato ma kai na so ma ina ma magana ma ina ce me tsakanin gari da kana ce wara bugu na rantse da Allah zan bata ka ina shirin ne kana so kai ngo bari ba ka shirin ma kai ka tafi ba canji ka bari je gidan na okay wani ne mara ka ban asirin ke game over an gama sabon ana gama ban kana da gari ke ko sai mutu ba ki wuce ne ko tunda na ce ma kar ka kula wannan yariyan kace kai zaka yi to ka ga mun da nake fara ma ku danna subscribe da kuma kararrawar sanarwa domin samun sabobin comedies din mu ba tare da an cire muku ko kobo a cikin wayar ku ba.